Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau za mu kawo muku wata hanya yadda mutum zai yi programming a cikin wayarshi cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Saboda haka duk wanda yake sha'awar ya koyi programming a wayar shi na kowane irin yare, HTML, JavaScript, Python, CSS, kowane language da kake so na programming za ka iya a cikin wayarka. Da farko abin da za mu yi shine za mu nuna muku yadda za ka ɗauko wannan application ɗin. Za ka je ka nemo da Play Store ɗin wayarka yake, za ka shiga cikin Play Store ɗinka sai ka yi searching ɗin application ɗin. Za ka danna wajen searching kamar yadda kuke gani. Za ka danna wajen searching kamar haka. Abin da za ka rubuta shine za ka rubuta solo LAN kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya fito. Gashi nan ya bayyana a nan wajen. To za mu danna shi kamar haka. Wannan shine application ɗin mu nan, gashi nan. To abin da za mu yi shine za mu ƙara ga installing daga nan gefen, sai ka zo ka danna kan install. Sai mu jira da zarar ya gama installing. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu application ɗin mu nan ya gama downloading. Abin da za mu yi da farko shine za mu danna open, za mu buɗe shi cikinsa. Za mu jira zai ɗan yi searching. Da zarar ka buɗe cikin application ɗin zai buɗe maka fuskarsa kamar haka. To abin da za ka yi shine zai buƙaci da ka yi creating account. Idan ka zo za ka ga ya nuna maka wasu zaɓuka ga su nan a nan. Za ka ga nan ya nuna maka wasu zaɓuka Facebook da Google, sannan a ƙasa nan za ka ga ya ce maka create account. To abin da za ka yi shine idan kana so ka yi login, ka yi creating account da Gmail ɗinka ne kai tsaye, za ka danna kan Gmail ɗin nan. Inda Facebook ɗinka ne, in kuma za ka yi creating account ne, saboda haka mu yanzu za mu yi da Google ɗinmu ne kamar yadda kuke gani. Yanzu zan danna kan Gmail ɗina haka, zai yi searching. Yanzu zai yi searching, zai kawo min gaba ɗaya Gmail ɗin da suke kan waya na duka, zai kawo min su, sai na zaɓi Gmail ɗin da nake so na yi amfani da shi wajen yin register. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya kawo min duka Gmail ɗina, zan zaɓi wanda nake so na yi amfani da shi, sai na danna shi kamar haka. Za mu ɗan jira ya ɗan yi searching saboda network. Kamar yadda kuke gani nan mun yi creating account, yanzu mun riga mun ƙirƙira account a cikin wannan application ɗin cikin sauƙi. To ta wannan kamar yadda kuke gani yanzu da zaran ka yi register, da farko abin da zai fara nuna maka wannan fuskar. Zai ce ka zaɓi course da kake so ka yi aiki da shi. Gashi nan za ka kalla kusa-kusai. Nan za ka zaɓi course da kake so ka ɗauka wanda za ka yi amfani da shi. Gashi nan akwai Java, JavaScript, C#, SQL, PHP, CSS, machine learning, duka duk wani course da kake so anan za ka ɗauka ka yi shi cikin sauƙi. Sannan za ka koyi programming a wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani yanzu daga sama in kuka duba ga nan wasu kwasa-kwasai guda biyu, Python da HTML. Waɗannan su ne kwasa-kwasan da nake a cikin, da na ɗauka a cikin wannan application ɗin. Yanzu bari na buɗe muku wannan ku gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu Python, yanzu na gama lesson 1, ga nan lesson 2, bari na shiga cikinsa ku gani. Gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani wannan shine lessons ɗin da nake yi. Yanzu kamar yadda kuke gani bari na gwada yin misali yadda za ka yi shi cikin sauƙi. Yanzu gashi nan ga question ɗin nan da aka yi maka, za ka zo ka karanta wannan, bayan ka karanta sannan za ka zo ka yi printing ɗinsa. Danna continue.
Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin zai baka damar ka iya dukkanin wani programming language da kake so ka yi. Saboda haka mun gode da kallon.